wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi haka, yayi tagumi, sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, maza maza ka je ga masoyina yayi tagumi, ka tambaye shi me ke damun shi a mai maganin sa. Sai mala'ika Jibrilu ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rabbuka yubur'uka salama, ubangijinka na gaishe ka. Ya ce me kake wa bakin ciki? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ina bakin ciki ba akan komai, ina bakin ciki akan al'ummata. Sai ya ce wace al'ummar taka? Wanda suka amsa kiranka ko wayanda suka yi amsa kiranka? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wayanda suka amsa kirana, ban san me za su ji ba, bana so a musu hisabin nan, bana so su je ranar lahira a tsare su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mala'ika Jibrilu ya dau annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su je makabarta. Sai suka tafi makabarta, sai mala'ika Jibrilu ya dauki fiffiken shi na dama, sai ya buga akan kabarin mumini, sai ya tashi yana cewa la ilaha illallah muhammadar rasulullah, la ilaha illallah muhammadar rasulullah. Sai ya ce koma, sai mala'ika Jibrilu ya ƙara daukan fiffiken shi na hagu, sai ya buga akan kabarin kafiri, sai ya tashi yana cewa wayyo asarata, wayyo asarata. Sai mala'ika Jibril ya ce mai koma. Mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karka damu, almar'u ya mutu alama a sha'ani, wanda ya mutu a musulmi haka zai tashi, in dai dan shine ka daina bakin ciki. Shi ko dama wannan matsiyacin haka zai tashi, in dai kaga annabi yana cikin tunani, yana tunani to yana tunanin ya za a yi al'ummarsa, ya za a yi da al'ummarsa. Shi dai annabi abinda baya so, annabi sallallahu alaihi wasallam baya so a yi hisabi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya so a yi mana hisabi ranar lahira. Ya za a yi ka je lahira ba tare da an ma hisabi ba ka shiga aljanna? Yi salatin annabi, so annabi. Ai masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a mai bincike ranar lahira. Ya Allah ka bar mu da san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sama a cikin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi ranar gobe alƙiyama.